na biyu ce littafin albarul arba'a na ibn abdul wahab. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wannan shine zama na biyu cikin wannan littafi mai albarka na Alkawa'idul Arba'a na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. bismillahir rahmanir rahim. an ta'lama anna al-kuffara alladhi أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن الله تعالى هو الخالق الرازق المدبر وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام. والدليل قوله تعالى قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. القاعدة الثانية أنهم يقولون ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة فدليل القربة قوله تعالى والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ci gaba da zama na biyu kenan cikin wannan littafi na Alkawa'idul Arba'a na Sheikhul Imam al-Mujaddidi Muhammad ibn Abdul Wahab ibn Sulaiman at-Tamimi an-Najdi alayhi rahmatullah. Al-qa'idatu thaniya Muhammad ibn Abdul Wahab ke cewa annahum yaqulun lallai mushrikan can da Annabi alaihi salatu wassalam ya yaka yayi arba yayi fito na fito da su yaquluna suna cewa ma da'awnahum ba dan komai yasa muke kiran waɗannan da kaga muna kira ba ya Muhammad alaihi salatu wassalam wa tawajjahna ilaihim ba dan komai yasa kaga mun fuskance su mun nufe su gadan ba inji suwa inji mushrikan da Annabi sallama iyaka sa Abu Jahal suke faɗa game da uzuri suke bayarwa game da abin da suke yi game da ababen bautarsu koma bayan Allah cikin waɗannan salihai nagartattun bayi na Sulata da Uzza da su Manata Thalithatul Ukhra. Waɗannan bayi kamar inda Abdullahi ibn Abbas suke faɗa ko kamar inda ya tabbata cewa shi fa wannan Lata din gabaki dai wasu mutane ne nagartattu da suke ma ciyar da mutane suke da baza dukiyoyinsu ga al'umma. To shikenan wannan hidimtawa da suke yi sai ta sa suka zama nagari, suka zama bayin Allah waɗanda har wasu suka samu shubha to waɗannan tunda nagari ne mu mun yi datti bari mu yi kamun kafa da su su isar da mu zuwa ga Allah. Wannan shubha ta mushrikai da Annabi sallama iyaka ita ce yan shubahar duk wani arne duk wani kafiri. Shi yasa ita ce shubahar hatta kiristoci game da annabin Allah Isa alaihi salam. Kiristoci suna ba da hanzarin cewa annabin Allah Isa bawa ne na gari, nagartaccen bawa ne, annabin Allah ne, manzan Allah ne, cikin ulul azmi minar rusulin Allah yake, kuma kalmar Allah ne, kuma ruhun ne minhu da sauran falaloli da annabi Isa yake da su, da Allah ta'ala ya keɓance annabi Isa da su. Waɗannan dalilai su ne suka taru suka saka annabi Kiristoci su ga cewa annabi Isa ya kai su yi kamun kafa da shi sai su zo faduwa su kira sunan shi, ba suna nufin wai so sai su yi wai wannan kiran suna sun yi ne dan ya isar da matsalar su zuwa ga Allah. Shi yasa ma suke cewa da shi Yesu mai ceto. Shi yasa suke cewa Yesu mai ceto.
to wannan shubhar mu ji tsoron Allah ta ceto wace kiristoci suka rike gaba da Yesu ita ce shubhar kiristocin musulunci ko ba su bane ba kun san kiristocin musulunci kiristoci a cikin musulunci su ne sufaye domin sufaye kiristoci ne domin abin da ya jefa kiristoci shi abin da ya jefa su shine sakamakon abin da suka gani na fadar annabin Allah Isa sai wanda ta jawo su zuwa ga bautarsa koma bayan Allah ko kuma tare da Allah subhanahu wataala to wannan jan mushrikan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bada hanzari cewa ma da'awnahum wa tawajjahna ilaihim illa li talabil qurbati wa shafa'a ba dan komai muke fuskantar su muke kamun kafa muke roƙon su ba sai dan illa li talabil qurba sai dan neman kusanci su kusantar da mu zuwa ga Allah wa shafa'a da neman ceton su to shine wala kawo ayar da Qur'ani ya zo da ita tana bayanin wannan uzurin nasu sai ya ce Allah yana cewa walladina takhadhu min dunihi awliya waɗannan da suka riki koma bayan Allah matsayin su ne majibintan su ababan da suke bautawa ma na'buduhum ay yaquluna ma na'buduhum suna cewa ba dan komai ko kaga muna bautawa lata ba da uzza ba irin da kiristoci suke cewa ba dan komai ba muka kama Isa Yesu da Maryam ba illa li yuqarribuna ila Allah sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah wannan ita ce shubhar sufaye wannan ita ce shubhar kiristoci wannan ita ce shubhar mushrikan da Annabi alaihi salatu wassalam ya yaka shubhar guda ɗaya ce ba ta canja ba sai Allah yake cewa inna Allah la yahdi man huwa lalle Allah subhanahu wataala baya shiriyar inna Allah yahkumu bainahum yawm al-qiyamah lalle Allah zai yi hukunci tsakanin su gobe kiyama fi ma hum fihi yakhtalifun cikin abin da suka zan suna yin sabanin Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar mas'ala ta neman kusanci da matsala ta neman ceto matsala ce wacce take buƙatar tafsiri shi yasa Muhammad ibn Abdul Wahhab kai tsaye shiga tin tafsirinta na yace me wa dalilu shafa'a qawluhu ta'ala wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah dalilin da yasa na ce muku cikin uzurin kamar Muhammad bin Rabi na cewa dalili na cewa mushrikan da annabi ya yaka suna ba da hanzarin cewa neman ceto suke shine faɗa Allah ta'ala yake cewa ya abuduna mushrikai sun zan suna bautawa min dunillahi wanda ba Allah ba kasa da Allah suna bautawa wanda yake kasa da Allah ma la yadurruhum tare da ba za su iya amfana cutar da su da komai ba in suka ki bautar su wala yanfa'uhum ko ba za su iya amfana da su komai ba da suke bautar su wa yaquluna kuma sai su kara da cewa mu fa abin da yasa muke bautar waɗanda suke ba su kai Allah ɗin ba cikin annabawa waɗanda suke ba su kai Allah ba cikin manzanni wanda ya sauka ga muna bauta waɗanda ba su kai Allah ba cikin waliyai mu ba mun ce kansa dai da Allah ba mu ba mun ce sun fi Allah ba ai Allah shine saman kowa haka ne ko ba ka bane ba dalilin mu shine haula ishfa'una inda Allah wancananka da muke bautan nan su ne za su cece mu gurin Allah Yesu mai ceto muna neman ceton Yesu Yesu ya cece mu yadda suke cewa Yesu ya cece su haka suke cewa shehi ya cece su neman ceton shehi Allah ya sa mu a ceton shehi gobe kiyama shehi zai yi ceto shubha ceto neman ceto da neman alfarma da kamun kafa wannan shine shubhar mushrikan kiristoci cikin arnancin su shine na su Abu Jahal da Abu Lahab kuma shine na sufaye a yau amma idan kai kana ganin shubhar ba iri ɗaya bace to ka tambayi sufin kofar gidanku yanzu ka fita ka ce masa wai me yasa kuke na makalkalewa Ahmad Tijjani ka ce mai me yasa kuke makalkalewa Ibrahim Brema Inyas me yasa kuke makalkale mai zai ce masa wa'annan nagari ne zai ce maka farko wa'annan nagari ne ka ji shi ta farko sannan kuma ina ne mu za su kusantar da mu zuwa ga Allah muna sa ran da ceton su ne ai waliyai za su yi ceto waliyai za su yi ceto to ai annaba ma za su yi ceto me yasa kiristoci ba su zama nake musulmi ba san ba matsala ba kiristoci me suke nema gurin annabi Isa cetonsa haka suke faɗa shi yasa ka je ka nemi kirista zai ce maka ma Yesu mai ceto haka ma suke faɗa a dunkule sunan iki Yesu mai ceto haka suke faɗa to yanzu faɗin su cewa Yesu mai ceto suna neman ceton Yesu ya wanke su to shikenan tunda haka ne da gaske ne annabawa suna da ci za su yi ceto gobe kiyama haka ne irin yadda ƙananun yara ma da suka mutu a gida kafin balaga
za su ceci iyayensu, to ya halatta in nemi ceto in daga hannuna in ce ya ke ƴata Hawwa'u, ina da Hawwa'u da ta rasu, ina ba ta ce babba, sai in ce ina roƙon ki ƴata Hawwa'u a ki cece ni, ya halatta roƙe ta ceto? Ya halatta roƙi ƴata Hawwa'u ce da ya Hawwa'u ki cece ni? Ya halatta in ce ya Hawwa'u ina neman cetonki a matsayinta na ƴata karama da ta rasu kafin me shekara 3 ba, kafin shekara 2 ma, kuma Allah salama ya tabbatar cewa waɗannan ƙananun yaran za su yi ceto, to ya halatta na roƙe ta ceto ni yanzu tunda an ce za ta ceto? Kai sai zaka ce min bai halatta ba, me yasa bai halatta ba za su yi ceton bane ba? A'a, ceton yadda ba zan roƙe ta ba to haka ba zan ɗaga hannu kuma in ce ya Rasulallahi ka cece ni ba, sai dai in ce ya Allah ka sa ni a ceton malikin Allah alaihi salatu wassalam, ya Allah ka sa ni a ceton sayyidina Abubakar, amma ba zan ce sayyidina Abubakar ka cece ni ba zan roƙe shi ceton ba. Da Allah mutane kun fahimci nan, saboda shi ceton akwai wanda ya mallake shi, alfarma ce, akwai wanda in mallaki alfarmar, akwai wanda aka yi wa alfarmar. Malam ka gane zancen nan? Akwai wanda yake shine mamallakin ceton, ina ba dan banda, to shi za a tambaya ceton, ba za a tambaya wanda me ba wanda aka ba. Yanzu kai ne nake baka kuɗi kullum zan baka kuɗi in ce ka je ka ba wani ka ba wani ka ba wani, kawai sai wani ya tare ka anya ya ce dan Allah Aliyu ni ma ka bani, kaga mahaukaci ne ai, me zaka ce mai ya je gurin mai bayarwa. Amma kai yanzu da na baka kake raba alfarma ne maka aiko, na nuna kana da matsayi a guri na ne ko kuma sai wanda ka yadda ma a sannan sai wanda na kasa da shi, sai wanda na ce maka kai Aliyu ka ba wani malali wani ma ka bashi, in baka yarda a ba, in ban yadda a bashi ba za a bani ba. Amma ai da na baka ka dinga raba kuma wannan girmama ka ne ko ba girmama ka bane ba, girmama ka ne ko ba girmama ka bane, girmama ka ne, domin yanzu na nuna cewa kana da wani girma a guri na ta yadda wanda kana cin waɗanda in zan wa mutane alfarma nake sakin damar slot ɗin alfarmar ta hannunka, kana cin wanda zan iya bayarwa ta hannunka ya isa ga mutane. Kai karatun ne akwai nauyi a kan kallon. Saboda haka wannan maganar yadda kuka ji an yi ta dinnan to haka ne abin da yake faruwa. Shi yasa annabi Muhammad gobe kiyama, malam ja karatu akwai karatu ma insha Allah. Malam ya ce wa shafa'atu shafa'atani, ceto iri biyu ne, ash-shafa'atu shafa'atani, na'am, shafa'atul manfiya wa shafa'atun musbata. Akwai shafa'atun manfiya, ceton da an kore shi an ce babu duka ma, wa shafa'atun musbatatun, da kuma ceton da an tabbatar da cewa me akwai shi din. To ce shafa'atul manfiya shine ash-shafa'atul manfiya ma kana tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Menene alfarma, menene ceton da yake na manfiyun haramun, shirka, kafirci, maguzanci, shine duk wanda ake nema daga wanda ba Allah ba. Duk wani ceto da za a nema a roƙa a neme shi daga wanda ba Allah ba, to wannan na kafirci ne, na maguzanci ne. Saboda haka kenan mu ceton da muke tabbatarwa mu ma asharatul muwahhidin, ta mu taron masu tauhidi daban, wani ceto ne da yanzu sifar za ta zo, amma wanda muke korewa muke kafirta mutane a kansa shine wanda ake neman sa daga wanda ba Allah ba, shine wanda Allah ya kore a Qur'ani ya ce ma babu shi, ba wanda ya isa yi shi, duk duniya ba wanda ya isa yi shi. Na'am. Shafa'atul manfiya ma kana tutlabu min ghairi Allah, duk wata alfarma da za a nema daga wanda ba Allah ba kan abin da ba mai sai Allah, to wannan kafirci ne cikin abin da ba mai iya yi sai Allah. والدليل قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. irin ceton da Allah ta'ala yake korewa shine daga ciki Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya gwanda suka yi imani masu tauhidi,
an fi komin ma razaqnakum ko ciyar daga abin da muka azarta ku da shi min qabli an ya'ti yawmin tun kafin wani yini yazo da la bay'un fihi wala khullatun, babu cinikayya, babu abota, babu wala shafa'atun, kuma babu ceto. Ma'ana duk wani ceto da aka ce ba ceto, gobe kiyama ne ba ceto? Kuma zai ku ce da dukiyar ku tun kafin ranar da ba ceto ya taso? A'a, ana nufin ku ce da dukiyar ku tun kafin ranar da babu wanda zai iya amfanar ka. Ina ba da ta zo, ma'ana babu wanda zai iya amfanar ka, wala shafa'atun, babu wanda zai iya amfanar ka, babu wanda zai iya ceton ka. Wani ceton duk da zaka nema daga wanda ba Allah ba, amma wanda za a nema daga Allah, ai annabi yayi ko? Annabi sai faɗi gaban Allah yayi sujada, yayi wa Allah kirari, ya ce ka taimaka ka bani damar ceto. Ashe ceton baya hannunsa. Ka san hadisin nan na shafa'a na gobe kiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je faɗi gaban Allah ya masa kirari, har Allah ya ce masa ya Muhammad irfa ra'saka wasal wasm wa qul tusma wasal tu'ta washfa' tushaffa. Muhammad daga kanka, faɗi za a saurare ka, roƙi ce, nemi alfarma za a maka alfarmar. Ina ba da manta, nemi ceto za a baka ceto. Kenan ashe Annabi sallama zai je gobe kiyama ne ya nemo ya yo barar ceton. Ka rike kalmar nan, zai je ne ya barato damar ceton daga Annabi, daga Allah ta'ala, amma shi bai da a hannunsa subhanahu sallallahu ta'ala sallama. Shi yasa zai je ya faɗi gaban Allah, mai abin kenan ko? Ya faɗi gaban mai abin, ya faɗi gaban mamallakin abin, ya bashi. Sai Allah yake cewa qul lillahi shafa'atu jami'an, qul lillahi shafa'atu jami'an, ka gaya musu gaba ɗaya ceto na Allah ne duka, ko ɗaya babu a hannun Jibrilu, ko ɗaya babu a hannun Israfilu, ko ɗaya babu a hannun Muhammadu alaihi salam, kai ko ɗaya babu a hannun Isa alaihi salam, ko ɗaya babu ballantana kuma a zo wajen wannan taron yan iskan garin irin sa Ibrahim Inyas da sa Amar Tijjani. Babu a hannun annabawa ma, babu a hannun salihai ma. Annabi Muhammad ma sai gobe kiyama zai roko bekantin da damar slotin daga gurin Allah, sannan a bashi, a ce masa ya je yayi, ya roki alfarma a masa. Annabi kenan alaihi salatu wasalam. Wai annabi zai je ya faɗi gobe kiyama ya roko, amma wai kaji ana baka labarin wani dan iskan shehi, dan iskan gari, wai zai zo da riga 70,000, duk ɗaya zai zuba, yana da riga aljihu 70,000, dan aljihu 70,000 zai ɗebi mutum 70,000, za a wuce da su ba ma a sani ba. Yanzu akwai da suka raina Allah. Duk wannan duniyar da Allah ita dan ya nuna wa mutane karshen su ne gobe kiyama, ya nuna shi kadai ne. Limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar. Amma arnan nan na Tijjani da suka ce Allah ba ranan da mulki ba na tsawon shi kadai, shi hinnan su suna da tasiri har a kiyama. Wannan duniyar idan shahunan nan kuka ce kuna azurtawa, kuna jina, kuna ba da mata, idan shehinan nan suka ce suna azurtawa, suna ba da duniya dama wulakantacce ce a banza, duk da haka fa ita don ƙarya suke yi fa, arna ne akan faɗin wannan cewa za su amfanar din. Wai amma ba su wadatu, ba su takaitu da iya duniya ba, wai har kiyama, har aljanna, sil'atullahi al-ghaliya, sil'atullah al-ghaliya, mafi tsadar wata sil'a da Allah ta'ala yake da ita ce aljanna. Allah bai mallaki, Allah bai babu wani abu da ya fi aljanna kai. Amma wai har aljanna shehunan nan wai suna so su nuna ba Allah ne kadai yake sa wanda ya so a cikinta, yake sa wanda ya so a saukacin da ya so ba. Shehunan su suna da ita, shehunan su suna da wannan iko. Kuma wai na zo wayin zan gamsar, wai sai na baka dalili kan wayannan arna ne, wai kada jira na duk wannan jawabin kuma wai to ya aka yi suka zama arna. Ka fada da suke jin shehunan su sun kai ga Allah mana. Wa shafa'atul muthbatatu hiya allati tutlabu min Allah, yawwa, wa shafi'u mukarramun bi shafa'a wal mashfu'u lahu man radiyallahu qawlahu wa amalahu ba'da al-idhn. To shikenan, sai malai kawo, bayan ya kawo wacce shafa'ar da aka kore, wacce za a neme ta daga duk wanda ba Allah ba, ƙarya ne ba bai ta gobe kiyama, sai ya kawo wacce ke kuma musbatatun tabbatatta, hiya allati tutlabu min Allah, ita ce wacce ake nema daga Allah. Wa shafi'u, shi wanda zai ce tan idan annabi ne, in ma salihi ne, mukarramun bi shafa'a, ana girmama shi ne ta hanyar bashi wannan abin a hannunsa ya ceci wani, za a gaya min
suna za a faɗa ba a ce a shine cecuwa ne, misalin da ka bayar da za a yau za a faɗa masa suna ce cecuwa ne. To yanzu cewar cecuwa ne ko wannan kuɗin wane ya roƙi yana da rashin lafiya yana so zai magani wane, ɗauki ka je ka kai masa, shi kenan sai ya zama kai yanzu naka ne kenan, kai kyauta, kai za a roƙa, kai zai godiya. To shine yace a shi hiyar ta tutlab min Allah, ceton da Allah ya tabbatar a Qur'ani shine wanda ake neman sa daga Allah, sai ce wa shafi'u mukarramun bi shafa'a, shi mai ceton abin girmama ne, Allah ya karrama shi ne ta hanyar sa shi ya ceto, ya cecuwa ne ta hanyar Allah ya sa shi, ka lura ba ta hanyar Allah ya sa shi ya cecuwa ne. Wal mashfu'u lahu, shi kuma wanda aka ceta shine wa wanda ya sabanta da sifofi kamar haka, man radiyallahu qawlahu wa amala, shine wanda wala yashfa'una illa liman irtada kenan, wala yashfa'una illa liman irtada shine sai kawo man radiyallahu qawlahu wa amala, man radiyallahu qawlahu shine wancan da Allah ta'ala ke faɗa wala yashfa'una illa liman irtada, babu wani wanda ya isa ya ceci wani sai wanda Allah ya yarda da a cece shi. Urungus nan shine karatu. Wala yashfa'una illa liman irtada, babu wani wanda ya isa, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Kai ka ji Qur'ani ne ke rusa tafsufanci. Allah ya ce wa kam min malakin fis sama, nawa ne mala'iku cikin sammai, la tanfamine wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an, cetansu ko alfarmarsu ba za ta iya amfanar koma ba wannan alfarmar da aka ba su, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah ya yi izini ga mala'ikun, liman ya sha'u ga wanda ya ga dama. Wa yake zaɓar wanda za a zaɓa? Za a ce ta Allah ne yake faɗa. Shi yasa in za ka roƙi ta sai ka ce ya Allah ka sa ni a ceton wani. Yawwa, saboda me babu wanda su za su ceta sai wanda me illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha, sai bayan Allah ya yi izini ga wanda iso a ceta, wa yarda, kuma sai bayan Allah ya yarda da shi. Yanzu ku kuna ganin zai yarda da masu bautar shehun nan? Zai yarda da kiristoci? Annabi Isa zai ceto, amma akwai kirista ce wallahi ko ɗaya ba zai shiga ba. Duk 'yan iska ne, Allah bai yarda da su ba. Duk Allah ba zai izini ba, domin me? Domin sun rayu suna roƙon ceton daga wanda bai mallaka ba, shine Annabi Isa. Annabi Isa bai mallaki ceto ba, bai mallaka ba. A'a, an dai ba da alfarmar zai yi ceto, wa zai ceta shi ba bai sani ba, yana da ikon ya zaɓa da kansa. A'a, wala yashfa'una illa liman irtada, sai wanda Allah ya yarda da shi. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha, sai bayan Allah ya yi izini ga wanda ya so a cinta, wa yarda kuma ya yarda da shi. Sai za ki amala ana ke cewa wal mashfu'u lahu, wanda za a cinta shine man radiyallahu qawlahu wa amalahu ba'da al-idhni, bayan izini, kamar qala ta'ala man dhalladhi, wane ne wannan da yashfa'u indahu, zai yi ceto a gurin Allah gobe kiyama, illa bi idni, ba ce Allah in ya ga dama aiwa a cetuwa na, sai Allah ya ga dama, sai Allah ya yi izini ya ce cetuwa ne, sai Allah ya yi izini ya ce cetuwa ne. Kenan ceton nawaye? Qul lillahi shafa'atu jami'a, gaba ɗayan ceto mallakin Allah ne. To yan wa, ka'ida ta biyu tana magana ne akan shubhar ceto. Idan ka bambance wannan matsalar ceto din da neman kusanci, ka iya tantance ta, to za ka ga cewa ka gane mai shirka. Domin za ka gane cewa ashe shi ceton nan wani abu ne wanda yake Allah yake girmama wasu salihan bayansa da shi akan harshen su, ya ce musu na muku izini na yarda da wani ku cece shi, na maka izini akan Zaidu ka cece shi, na yarda da shi, ka to sai ya zama za ka je ka cece shi. To in haka ne wa za a roƙa ceto? Duk masu roƙon manzan Allah fa ceto babu wanda annabi zai ceta, na rantsi da Allah. Duk masu roƙon ma'aiki alaihi salatu wassalam ceto, to ma'aiki alaihi salatu wassalam babu wanda zai ceta a cikin su. Me yasa ka gane magana din? Haka nake nufi. Duk masu roƙon annabi Muhammadu ceto ai arna ne. Kuma wallahi annabi zai ceta arni ba. Yawwa mu je zuwa.
كما قال الله تعالى من ذا الذي يشفع عنده إلا to بإذنه. yanzu mun gane ka'ida ta biyu da me shirka a cikin ta, mas'alar shafa'a da mas'alar neman ceto. To a nan gurin idan ana mas'alar ceto aka rama kallahu sai a dinga haɗa kashi, ka san haɗa kashin da ake yi, sai mutum ya zo ya ce ya za a ce ba za a nemi taimakon manzon Allah ba bayan gobe kiyama za a salama shi zai yi ceto. To idan ba ka son taimakon manzon Allah to ai gobe kiyama ma ko kenan ba ka son cetonsa. Shi abin da yake ɗauka shi ne tunda annabi zai yi ceto to ya isa a bauta mai. Tunda annabi zai yi ceto yawwa ai shi yawwa talabul isti'ana shi da shafa da istishfa da neman ceto duka ibada ne. Saboda haka shi ai abin da yake faruwa shine shubha ce ana da gaske ne annabi zai ceto gobe kiyama, da gaske ne annabi zai ceci bayi, to kenan ya mallaki, yana da mallakin tsira, yana da mallakin aminci, yana da mallakin amfani, kenan ya mallaka. Kaji shubha su ko kuma gane shubha su kenan ya mallaki amfani, ceton sa ya amfani ne. Sai suke gani ya mallaka, to mu sai mu ce muku annabi bai mallake ceton ba, ceto ba wanda ya mallake shi sai Allah. Farko daga nan ne ka samu kafircin shi ne, domin mai kafirci cewa wani ya mallaka tare da Allah, kuma babu wani mamallaki tare da Allah, babu wani mai mamallaki tare da Allah. walidu alladhina za'amtum min dunillah la yastati'una la ma yamlikuna shafa'atu. walidu alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna li anfusihim naf'an wala. Yawwa haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku kira, ce musu ku roki, ku kira wanda kuke rayawa koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, zaka samu cewa me ba za su iya mallaka kansu wani amfani ba ko cutar wani. Alqa'idatu thalitha malam yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam zahara ala unasin muqarrina متفرقين في عبادتهم منهم من يعبد الملائكة ومنهم من يعبد الأنبياء أو الصالحين ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار ومنهم من يعبد الشمس والقمر وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. والدليل قوله تعالى وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. ما شاء الله. kafin mu shiga wannan ƙa'ida ta uku, Allah ta'ala yake cewa qul lil ladina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirkin wama lahum minhum min zahir. Allah ta'ala yake cewa kul ka gaya musu ud'u alladhina za'amtum, ku je ku kira duk waɗanda kuke rayawa koma bayan Allah a matsayin ya cancanta ko a roƙe shi ceto ko a nemi tallafinsa ko ya mallaka, zaka samu la yamlikuna mithqala dharratin bis samawati wala fil ard, busu mallaki ko ƙwayar komayya ba a samman nan bakwai duka, duk girman samman nan bakwai annabi Muhammad bai da ko ƙwayar komayya mallakinsa, haka a kasa bai da. Allah ya ce wa ma lahum fihi ma min shirk, kuma duk ababen bautar da ba Allah ba su da shaya a cikin sammai da kasai. Wa ma lahum minhum min zahir, wa ma lahum minhum min zahir, kuma Allah bai da mataimaki a cikin su. Babu wani wanda taimakawa Allah bai yake face su. Babu wani wanda yake kanin Allah ne ko abokin aikin Allah ne. Kayan Allah na annabi ne. Kasan duk wannan shi ba kafirci tana nan akan mutanen mu. Bayyana. Ka'idan mu ta uku shine annan nabi sallama zahara ala unasin. Ka gane wannan zaka ƙara gane me shirka. Annabi ya bayyana ga wasu mutane mutafarriqina fi ibadatihim da sun bambanta cikin bautar su. Kowa minhum man ya'budu al-mala'ika, akwai wadanda mala'iku suke bautawa. Wa minhum man ya'budu al-anbiya, akwai wadanda annabawa suke bautawa, was-salihin da salihan bayi. Yace wa minhum man ya'budu al-ashjara wal ahjar, cikin su akwai masu sassaka mutumin wani salihi cikin bishiyoyi da duwatsu su bauta musu. Wa minhum man ya'budu shamsa wal qamar, cikin wadanda annabi yazo ya bayyana gare su akwai wanda suna bautar rana da wata. Wa qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi gabaki ɗin su karankata kaf ya hada su ya yake su, ya raba gari da su, ya kafarta su
walam yufarriq bainahum bai rarraba cewa wannan annabawa bane ba, ka dan fi dama to kai namu ne, ko wannan salihai suke bautawa, wannan na banza suke bautawa ba. Annabi bai bambance ba, domin da bautar dan iskan garinku da bautar annabinku duk ɗaya ne, arnanci ne, kafirci ne, duk annabi ya zo ya hana shi. Shi yasa ba bambancin mai bautar annabi Muhammadu da mai bautar Bremen Yas. Kaga mai bautar annabi Muhammadu yana bautar mafificin halittar da babu ya ita duka, haka ne ko ba ka bane ba. Mai bautar Bremen Yas kuma yana bautar tantirin dan iskan ƙauyen Senegal, ƙauyen Kaulaka, haka ne ko ba ka bane. Amma dukkaninsu za ka haɗa su kafirta su. A nan yan uwa musulmi dole mu gane wani abu mai muhimmancin gaske. Ita bauta ga wani Allah ita ce shirka, ba bauta ga waɗanda ba su da daraja ba. Kai duk mushrikai ma a tarihin duniya ba a taɓa yin lokacin da aka samu masu bautar waɗanda ba na gari ba, ba annabi ba, ba manzo ba, ba salihai ba, ba waliyai ba, sai a wannan zamanin namu. Amma waɗanda annabi ma irayu da su duk cikinsu na gari suke bautawa, daga masu bautawa annabin Allah Isa. Shi yasa Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Don masu cewa Isa dan Maryam ya cancanta a bauta mai Allah ne sun kafirta. Kaga ba bambanta ba. Haka Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, suka zo da aqidar Trinity ko su ma duka arna ne. Kaga wanda yace Annabi Isa abun bauta ne arne ne. Me yasa? Yawa dalilin. Me yasa wanda ya bauta wa Annabi Isa ya zama arne? Me dalili? Saboda Allah ba ya san Annabi Isa? Saboda Annabi Isa ba Allah bane? Qur'ani ne ce laqad kafara, lalle ya arnanta, ya kafirta, ya zama arne, ba ma gujan banza. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Duk wanda suka ce Annabi Isa abin bauta ne, Allah ya ce arna ne, maguzawa ne, kafirai ne. Inji Allah. Me yasa? Wallahi wannan dalilin dole a faɗi shi. Me yasa Allah ya ce masu bautar Annabi Isa kafirai ne? Saboda Allah baya son Annabi Isa? Tare da darajarsa, amma Allah saboda baya son Annabi Isa? Saboda ni yanzu zan zo in ce ma ai wanda ya bauta Annabi Muhammad kafiri ne. Kada ka ce mu saboda bana son Annabi Muhammad ne ai. Shi yasa nake so ka fara bani amsa akan Kiristoci. Haka ne ko ba ka bane ba? Ka fara bani amsa masu bautar annabin Allah Isa. Allah ya ce waɗannan arna ne. Allah ya ce waɗannan arna ne saboda me? Saboda sun bauta wa annabi, ka dinga rikewa, manzo ka rike mun, ulul azmi ka rike mun, kalimatullah ka rike mun, ruhun minhu ka rike mun, menene duk wani matsayi na Annabi Isa. Tare da haka Allah ya ce wanda duk suka ce shi din abin bauta ne arna ne. Me yasa? Saboda bai isa ba. Shikenan kawai saboda bai isa. Wannan karatun a haka za ka rike shi, sai ka gane meye illa, meye dalilin mu na cewa ba za a bauta kuwa sai Allah ba. Babu wani dalili sai dan duk wanda ba Allah ba bai isa ba. Me yasa bai isa ba? Bai yi halitta ba. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu. Yanzu wanda yake halitta Allah shi za ku mayar daidai da wanda baya halitta Annabi Isa? Yanzu wanda yake halitta Allah shi za ku mayar kamar wanda baya halitta Annabi Musa ku bauta mai? Yanzu wanda yake halitta Allah shi za ku bauta wa kuma ku mayar da shi kamar wanda baya halitta Annabi Muhammadu? Annabi Muhammadu baya halitta. Afaman yakhluqu. Yanzu wanda yake halitta Allah ya cancanta a bauta masa saboda yana halitta, ya yi halitta, ya mallaki halitta, yana gudanar da halitta. Kamar la ya khuluqu, zai zama kamar wanda baya halitta Annabi Muhammadu? Afala taqiluna, mahaukatan ina ne ku? Afaman yakhluqu. Yanzu wanda yake halitta Allah subhanahu wataala sai ya zama daidai da wanda baya halitta annabawa da manzanni duka? Yawwa, ashe dalilinmu na kafircewa bautar duk wanda ba Allah ba shine wannan. Shi yasa idan Allah zai kira ku da ku zo ku bauta mai, sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a
wa anzala minas sama'i ma'a fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Yace ya ku mutane u'budu rabbakum, kaga da aka ce u'budu sai aka ce rabbakum, ku bautawa mahalicinku. Kenan duk wanda bai halicce ba za mu iya bauta mai ba. U'budu rabbakum, ku bautawa mamallakinku. Kenan duk wanda bai mallake ba za mu bauta masa. sai kuma U'budu rabbakum. sai Allah ya ce inna rabbakumullahu alladhi. Saboda haka kenan wane ne kuma wannan da wanda shi ya halitta na duk wanda bai halicci, kaga nan ya yi nasu u'budu rabbakum, ya ku mutane ku bautawa mahalicinku mamallakinku mai gudanar da ku. To waye? Inna rabbakum, wallai wanda ya halicce ku. Inna rabbakumullah, inna rabbakumullah, inna rabbakum man? Allah. Dhalikumullahu rabbukum, famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Dhalikumullahu, wannan fa shine Allah rabbukum, wanda shi ya halicce ku ya mallake ku. Ashe ban bautar ku dhalikumullah, wannan shine abin bautar ku, waye rabbukum. Afa man yakhluqu kama la yakhluqu. Kenan ashe bijirewa da muke da sa kafa da muke mu shure bautar wanda ba Allah ba, muna yin ta ne da manufar cewa duk abin da ba Allah ba bai kai ba. To shikenan akwai bambancin mai bautar salihi da wanda ba salihi ba? Wannan tambaya ce. Akwai bambanci, yanzu za mu iya cewa wannan ya ce ya zo faɗo ya ce sai na rasulullahi, wani ya zo faɗo ya ce shehu Ibrahim. Akwai bambanci? Wani ya zo ya ce ya kira gunkin Buda misali. Yawa akwai bambanci? Wani ya kira saniyarsa. Wani ya kira. Akwai bambanci? Babu. A wannan fa annabi. Tabbas. Wannan fa kuma kaga fa ai abin da ya shafi bauta, da wanda ya bauta wa annabi, da wanda ya bauta wa mala'ika, da wanda ya bauta wa rana, da wanda ya bauta wa wata, da wanda ya bauta wa tijjani, da wanda ya bauta wa inyasi, gaba ɗaya arna ne ba musulmi a cikin su. Me yasa ba za a bambance ba? Me yasa ba zai zama wanda ya bauta annabi ya fi dama ba? Saboda ita bautar ai ta Allah ce. Bauta to amma wannan shi fa annabi yayi wa fa. Tadda annabi ne. Duk wani annabi shi ma me? Ai Allah yake bautawa. To yanzu a nan kamar da Malam ya faɗa, bambancin shi ne kawai in kana so ka ce mun wannan yana da bambanci da wannan, dai ka ce mun wannan yana halitta, wannan ba yi. In ba za ka iya faɗa haka wato ba ka da amsa. Duk abu ne. In dai ba za ka iya ce mun ai shi annabi Muhammad yana halitta ba, shi Isa baya halitta, shi yasa ya halatta a bauta wa Allah Muhammad. In dai ba za ka iya faɗar haka ba, to duk wani abin bauta in dai sun daidaita a abu kabar haka to kansu ɗaya. In dai sun daidaita akan me, su ɗin halitta ne, ba sa halitta, to kansu ɗaya. Yanzu tambaye ka, da kai da annabin Musa ta fuskar dukkaninku ba kwa iya, ba za kuma ku iya yin halitta ba, kuna da bambanci? Ba bambanci. Kai da annabi Isa, kai ba za ka iya halitta ba, annabi Isa ba zai iya halitta ba, bai yawan tsalan faɗa? Ba za ka iya halitta ba, annabi Isa ba zai iya halitta ba, matsala? Ba za ka iya yin halitta ba, annabi Muhammad ba zai iya yin halitta ba, matsala? To dukkanin ku ba ku isa bauta muku ba, shine dalili. Shi yasa ba ku da bambanci a nan wajen bauta. Cewa duk wanda ya bauta wa wannan da wannan duka arna ne, duka kafirci ne. Wannan shine dalili. Wannan shine dalili. Wannan dalilin yayi ko mun ƙara wani? Ina ga yayi. To shikenan annabi da yazo yi bayyana cikin mutane sai ya samu wasu suna bautar annabawa kamar kiristoci ko? Ya samu wasu suna bautar salihai, Sulata da Uzza. Ya samu wasu suna bautar rana. Kun san dai ranan nan da watan nan da itace da duwatsu da kuke ganin ana bautawa, dukkan waɗannan sun fi Birema Inya, sun fi Ahmad Tijjani. Itace yanzu mai bautar wannan ginin, idan da akwai mai dama to gwanda shi da mai bautar Birema. Ku she mu me yasa? Ku yi hakuri, za mu zo dalili ai. Wato shi Birema Inyas yana iskanci, yana sabo, yana ba sabo ba, amma wannan ginin baya sabawa Allah, amma kuma yana zallan da'a. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kenan ashe idan akwai wanda ya fi zaɓar salihi, wanda ya ɗauki ginin ya fi zaɓar salihi akan wanda ya zaɓuwa? Akan wanda ya zaɓa tijjani. Akan wanda ya zaɓa tijjani.
domin wanda ya zaɓi ginin nan da ya tashi ya tafi lalubo na garin da zan bautawa, ni wannan salihi zan bauta ne, ni wannan waliyi zan bauta ne, ya ce kai ga wannan saniya waliyi ya ce, wannan saniyar waliya ce, muka je me yasa ta zama waliya, sai ce kai tana sabo ne, tana laifi ne, tana fusata Allah ne, sai ce oh kuma dai gaskiya saliha ce. Sai wancan kuma garmaho din ya taho daga Bauchi, sai ya ga shi kuma Barhari ya ce kai iya neman waliyi salihin da zai bauta, sai ya zabo Burema Iyas. Yanzu da wanda ya zaɓi Burema Iyas a matsayin salihin da zai bautawa, da wanda ya zaɓi jaka, wane ne ya fi dama? Wanda ya zaɓi dabba. Wanda ya zaɓi dabba. Wanda ya zaɓi dabba ya fi dama. Dabba ba ta laifi. Kenan ashe ku duba wani ciwon hauka da yake cikin Tijjaniya da Kadiriya, wanda nau'in ciwon haukan babu shi a gurin masu bautar saniya. Ciwon haukan da ya kama sufaye ko bai kama wa ba, bai kama masu bautar saniya ba fa a Indiya. Da masu gunkin Buda ba? Da masu gunkin Buda. Wa'yancan sun fi shi ƙoƙari, inda maki ake barwa, sun ɗan fi shi ƙoƙari wajen zaɓo salihin, wajen zaɓo nagari, amma akwai bambancin babu. Amma me yasa muka zo muku da wannan misalin? Saboda duk wani mai bautar da ba Allah ba yana tafiya zaɓo salihi ne. Ku duba Kiristoci da suka tafi zaɓo salihin da za su bauta, wa suka zaɓo? Annabi. Ce ne ɗaya, manzo, ulul azumi. Duk sai da suka zaɓo. Trump ya faɗa yi son bauta zaɓo wa ban bautar da zai bautawa. Kun gane wannan karatu? To ba bambanci, duk arna ne, duk kafirai ne. Sai dai abin da nake so nuna muku aqaliyya, tunda duk hujjarsa shine mu zaɓo na gari za mu bauta mu kare mana mai kamun kafa da shi, yanzu ya kusantar da mu zuwa ga Allah. Yanzu dan Allah ina wa'annan 'yan ɗariƙa suka kama shehunan da za su kai su, sun samu? Kana ji ba wai shehu Ibrahim din nan ba, wai wani ƙato ne bai fito yana sakawa, ya saka masa wando, yana sa wa Burema Iyas wando ziliyar idani ko zirkallaini ba ce yana saka wa shehu Barhama, ya saka shehu Barhama wando, ma'ana ya ga tsiraicin Barhama. Yanzu tsohon shehu Barhama, annabi ya ce a rufe al'aura, shehu Barhama ɗan iska ne ko ba ɗan iska bane ba da wannan maganar tasa? To irin wannan su ne shehunan ɗariƙar, shine naga su Munir Koza sun fito suna ta karewa. Wai wallahi ƙarya zile ne zirƙale ne yake, wallahi zirƙale ne bai taɓa ganin shehu Ibrahim ba, wallahi zirƙale ne makareci ne. Akan me za ku ce mai ƙarya? وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم ودليل قوله تعالى الله يجي وقاتلوهم كجاد سو كياكي سو غبا ديا حتى لا تكون فتنة har sai ya zama babu wata shirka, sawa'un shirka da annabawa ko shirka da salihai ko shirka da itatuwa ko shirka da mala'iku, hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, addini ya zama gaba ɗaya Allah yake wa. Ka yaƙe su ya Muhammad har sai ya zama tauhidi ya tsayu gaba ɗaya Allah kawai shi ne abin bauta, duk wata shirka sai ta zama babu ita. Mala yake cewa wa dalilu shamsi wal qamar wa dalilul mala'ika. haka ودليل الشمس والقمر قوله تعالى ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. masu bautar rana da masu bautar wuta duka mushrikai ne, sai Allah ya kira su yake cewa daga cikin ayoyi da alamomin da suke nuna samuwar Allah akwai fitowar rana da faduwa. Ba zai yi ba abu babu mai gudanar da shi ya dinga tafiya kuma babu matsala.